Duban je mai kyau. Dan ya wuce kansa small ya mai kyau goyin ne wai. Wannan sabaran ne ya yi. Me ne wai ya ce wani wai? Ya da kura min ne akan wannan ɗan kilo ɗaya da muka karɓa na wannan wiwiyin. Dan gusun uwarsa ya karama magana ka fafasa timminsa. Dan durin uwarsa. In ya karama magana ka fafasa timminsa kawai. Baba shi wani wai akan shi ne ke ma magana. Ya karama magana ka fafasa timminsa. Yanzu ya san da za a yi ma wuka wallahi. Sai boss ka mike kwana biyun nan ba kuɗi ba. Kwana biyun nan ba kyau ba ma. Ni kai na naira 10 ne naira dan 10 nan laskan nawa. Sati ki daya jan 10 nan kana gani. Yarin sai a kai ka kuɗi kawai. Je ku samu maro ne. Ya kaman waya ne wannan yaron nan ba. Kai small je karbo mana waya. Kai Allah ya. Allah ka. Hey, waru, waye ta baka? Waye kwaje wayan ina yake? Su waye? Suna ina? Kai da Allah, zo mu je. Kai, ba san waye ni ba ko a garin nan. Mu je. Kai, ka daina kuka. Ba san da ni ba ko zo mu je. Ka daina kukan nan ba na so na rantse da Allah. A ina ne? Kai. Duk wanda ya wari a kibar ransa ma na rantse da Allah. Kai ko ne ma kyau. Mai wuce kansa. Ina waya. Ina waya. Kai. Ga wai me. Na rantse da girman Allah. Ba dan ya ku bane. Wallahi. Sai sheke mutum. Mai wuce kansa. Amma wai ku wai. Allah ya Mun san kayan ka bane mun sani bara mu kwace ba. A zauna, a zauna. Sai babba. Waye buge ka cikin su? Waye buge ka? Wannan ne ya buge ka? Aya ku chama ya ku. Daga markawa ba za su Na sake rantse da wanda ya sai ta wata sararin samaniya. Ya wani Ba dan chama ya kunci albarkacin baba kanda ba. Na rantse yana sheke mutum. Haka muka zauna da ku. Hadda ma wani duka. wallahi ban ma san kayan ka bane da ma na san Ya mun san kayan ka bara mu zo ta bashi wata. Na rantse da Allah. Kunci albarkacin asabar yau ne. Girman can. Na rantse da Allah sarkin dawa da yarinyar sarkin aljanu. Za a daura musu aure ne shi yasa na daga muku kafa. Amma ba dan haka ba. Na rantse ko baba kanda ce a nan sai na tsara mutum. Shi gene yanzu ya wuce